amaga kuta bonena iya parua mubara da adua da sunan Allah ne rahma ne jinka Allah ta jinka barkin ka da barkin Allah ne akan gaba mamakar daura badauri a gashin ya ce motar nan ba za yi haka ba amma ina ganin an ce badauri no mo badauri in this great competition badauri ya ce a a ba za yi haka ba ina ganin koki ne lamba uku sai kalma wato sai kalba a sun tafi a kuma ya iya faruwa a wannan sukuwa wala koki ne ya tafi za mu iya cewa wannan koki shi ake kira sai kalba a badauri yana son sa a baya Thank you.